Baicin halattattun tambayoyi, za ku kuma gan cewa akwai ra'ayoyi da wasu mutane sun ka gabatar. Za mu mai da hankali akan mutanen da sun fahimci abin da ake shawartawa. Ƙwararru sun bayyana ra'ayoyinsu da kuma irin amshi da za a baiwa ƙwararrun. Kamar yadda kuka sani, in ya zo kan ra'ayi, ba kowa ne ya san kowane abin da ake bayar da ra'ayi kai ba. A nan za mu taƙaita bayani yayin da muke duban alƙaluma da sharhohinsu. Za mu kuma duba wani abin da ke zuwa, wasu mutane da ke son yin sharri da rashin adalci ga farfesoshi da ƙwararrun da ke yin aiki. Za mu duba shi duka ƙarƙashin alƙaluma da sharhohi. Sa'an akwai rahotanni cewa ƙasar Ghana na da wani shirin da ya ayyana cewa mutane miliyan 3 za su yi ciwo kuma miliyan 15 za su mutu. An danganta wannan rahoto ga mai ba shugaban ƙasa shawara akan kiwon lafiya Dr. Siyasare. Ina jin ya zo kan talabishin daren jiya ya yi wasu sharhohi. Za mu ba shi dama ya bayyana mana waɗannan irin tsari yadda suke, daga ina suke, da kuma abin da suke nufi. Kwan lafiyanku, muna godiya da zuwanku. Ɗayan manyan makamanmu ne ƙarfin gwaji da kuma iya yin gwajin. Ina so in gayyaci Professor William Ampufu, shugaban sashen cututtuka na Noguchi. Su ne ke jagorar baki ɗayan shirin gwaji wadda ke zartar da tarin bincike da taimakawa Noguchi cikin atisayen gwajin. Kwan lafiyanku, da farko zan gode wa abokan aikina a Noguchi, KCCR da CSIR da duka a tare ake aiki dare da rana. Kusan mutane 150 na aiki babu gajiya. Yanzu in cikin lokacin nan ka tafi Noguchi, za ka ga farin gini a bakin ƙofar shiga cibiyar. Wannan gini ke ɗauke da tsarin ya ba mu damar gwada dubbannin samfaloli cikin makonni. Ta yaya muka yi gwajin? Kamar yadda kuka ji, ba a iya ganin ƙwayar cutar wato virus. Don shi, in za a gwada cutar a hakika a ɗebo abin da ƙwayar cutar ya ƙumsa. Yanzu, wani samfaloli muke amfani da su wurin gwajin? Kasancewa wannan ƙwayar cuta ce ta manumfasa, muna neman ƙwayar ta hanyar manumfasa saboda muna ɗiban birbishi daga hanci, maƙoshi da yawun da ke fita daga maƙoshi ɗin ko maƙogwaro. Sa'an nan kuma muna da wata dabara inda muke zuba ruwan gishiri cikin hanci sai ka faco shi waje. Ana kiransa nasal lavage. Don shi, waɗannan ne samfaloli da ababen da muke amfani da su wurin gwada cutar a nan Ghana. Don shi, in samfalolin suka isa lab ko a Noguchi ne, Kumasi ko Public Health Reference Lab, muna shiga cikin tsarin da zai ba mu damar amfani da ejensosi da sinadarai cikin yanayin da ya dace. An sauƙaƙe mana pool samfaloli 3. Menene pooling? Ma'anar pooling shine in kana da samfaloli 1000 da ka sanya cikin pool of 10, pooling 10 kenan, ka gwada a lokaci ɗaya pools 100. Don haka kenan maimakon gwada samfaloli 1000, a haƙiƙa kana gwada samfaloli 10,000. Wannan lissafi ne mai sauƙi kuma shine abin da wasu ba su iya yi. In kana son ka fahimci yadda muke amfani da kayan aikin da ke akwai, ta amfani da dabarar da aka samo tun a 1945 domin duba samfaloli daga matattaran jini, wannan ne hanya mafi kyau domin tabbatar da cewar ba ma cakuɗa samfalolin in mun haɗa 10 su a haɗe. Sai kawai mu sanya samfur ɗaya da ke nuna akwai ƙwayar wadda tsarinmu na iya gano shi. Sai mu cuɗa shi da sauran samfaloli 9 waɗanda ba su da alamar cutar. Akan haka sai mu gane cewa in mun sanya
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a haɗe. Har yanzu muna iya gane samfalin farko wadda ke a iyakan kamuwa da cutar. Haka kuma muna da kayan aikin zamani da ke wannan bincike. Saboda shi a taƙaice za ka iya fahimtar cewa bai yiwuwa a gwada samfaloli 68,000 kamar yadda shugaban ƙasa ya faɗa a cikin jawabinsa gare mu duka. Don shi, ku yi haƙuri, kar ku yi mamaki in kun ji a nan gaba cewar mun gwada samfaloli 100,000 a nan Ghana. Zancen linkawa da ƙarawa ne. Yanzu ingancin tsarin yake, ba kawai muna gwaji ba ne. Kowane gwaji na bin tsari daidaita matakai kamar yadda masarrafanmu sun ka nuna. A haƙiƙa mun yi amfani da kayan aiki iri 4 a nan Ghana. 2 a cikinsu hukumar WHO da African Centers for Disease Control da kuma West African Health Organization suka bayar. Saboda haka kayan gwajin sun kai matsayi na ƙasa da ƙasa, kuma waɗannan ƙungiyoyi sun tabbatar da sahihancinsu domin ya dace da tsari na bisa kan hanya da ake amfani da su. Haka kuma mun tabbatar da wani sauƙaƙƙen tsari mai kyau inda samfaloli da Noguchi ya cek ake kuma cekinsu a KCCR. Bugu da ƙari, ƙungiyar WHO ta kafa wani tabbacin kyawu na ƙasashen waje, kuma za mu shiga. Na kuma fahimci cewar African Center for Disease Control na soma irin shirin nan a nan Ghana. Kun kuma ji batun Rapid Diagnostic Test. Tsarin da hukumar FDA ta ɗiyauta shine duk kayan gwajin RTD an tantance aka gwada su dangane da ko za su iya ɗaukan mai ɗauke da ƙwayan na haƙiƙa da muke kira sensitivity, jan hankali, da kuma ƙarfin kakkaɓo rashin ƙwayar na cutar wadda ake kira specificity, tabbatarwa. Wannan gwajin yanzu haka na gudana, kuma mun tabbatar da panel ko samfalolin jini da ainihi na kamuwa da cutar ne da wadda ainihi ba na kamuwa ba ne, wadda yanzu muna kan tsarin kai rahoto ga FDA akan wani kaya ke aiki sosai da wadda bai aiki sosai a nan Ghana. Wannan zai ba mu ikon yin gwaji, amma sakamakon zai zama haɗi ne na abin da muke kira PCR, yadda za mu sifata daidai mutumin da ya haɗu wato ya kamu da cutar. Yana da muhimmanci a iya bambanta waɗannan sifofi. Ina godewa takwarorina da sun ka duƙufa ainin wurin tabbatar da cewar duk samfaloli an gwada su. Mun amince nan akan dandalin nan da wasu dandali cewa daga kimanin matsakaitattun gwaji 80,000 zuwa 100 akwai wasu gwajin da aka yi fiye da sau ɗaya. In kun dubi waɗanda aka killacin, an gwada su aƙalla sau 2. Abin tambaya shine, nawa ne gwajin 80,000 aka yi su fiye da sau ɗaya? Kuma wannan adadin ya fita daga adadin gwajin da aka yi a Ghana? Cikin hanzari, ina so in tafi wurin manejin cutar da kuma su daga ma'aikatar kiwon lafiya. Za mu takaita muku labarai ne akan inda muke ya zuwa safiyar yau. Muna da waɗanda sun kamu da aka kasa su ƙarƙashin baki ɗayan sa ido ko lura, matafiya, ingantaccen sa ido da kuma jimla. Ƙarƙashin baki ɗayan sa ido ya zuwa ran 20 ga watan Afrilu, muna da waɗanda suka kamu da cutar su 401. An killace matafiya 115, an gwada su da kuma ingantaccen bin sawu na waɗanda sun kai hulɗa da masu cutar cikin makonni 3 da suka wuce. Muna da kimanin waɗanda suka kamu 638, abinda ya kawo adadin zuwa 1,154 yau. Daga wannan muna da 120 da sun warke,
canji daga 99 da aka ruwaito a baya. 88 daga cikinsu daga cibiyar Gan East ne, 17 daga UGM, 3 daga Ridge, 4 daga 37 Hospital, 6 daga Ashanti, ɗaya ta Malashida. A zancen waɗanda suka warke da waɗanda ke amshi ga magani muna da 1,021, abinda ya yi kashi 88.5 na masu cutar da suka warke babu wani alama da kuma waɗanda alamunsu sun sauƙaƙa suna kuma amshi ga magani. Muna da mutum 4 a cikin mawuyacin hali ko tsanani. Ɗaya ne kawai aka ɗibiya wa na'ura da ke taimaka masa, kuma duk waɗannan a Gan East ne da UGMC. Yayin da muke magana da safen nan, a taƙaice dai abinda zai iya kawo muku kenan. Ina da fahimtar cewar manyan jami'an zartarwa da muƙaddasansu na kamfanoni mallakan ƙasa sun haɗa kai sun bayar da gudunmawar kuɗi ga COVID-19 Relief Fund. Wannan shine gudunmawar farko na Ghana Cedi 500,000. Kamar yadda yake a doka, kuɗin da aka samu daga gidauniyar agaji baya zuwa wurin gwamnatin tsakiya, sai wurin hukumar amintattu da Madan Sofia Akufo ke jagora, mai ba shugaban ƙasa shawara akan kiwon lafiya. A jiya na a Joy News TV kuma na bayar da bayanan abin da ke akwai wadda hukumar WHO ta fitar a bisa dogara ga adadin al'umman ƙasar. Kuma wannan shine bayanin da na bayar. In Ghana ta saura ba ta yin komai, abin da zai faru gare mu a matsayin ƙasa kenan. Kashi 10 na al'umman ƙasar za su kamu, kashi 20 za su yi ciwo, kuma kimanin kashi 50 a cikinsu ciwonsu zai yi tsanani. Kuma na yi imani da akan wannan ya kamata su rawaito magana na shine waɗanda suka kamu a Afirka. A gaskiya, a bisa dogara ga alƙaluma da muke da su, mun fahimci cewa adadin namu ya yi ƙasa ƙwarai da na hukumar WHO, kuma saboda da muka gan na WHO mun ji tsoro, shi yasa muka sanya abubuwa da yawa a ciki kamar ɗabi'ar kiyayewa. Don shi da ganin alƙaluman ya bayyana a fili cewa a Ghana ba za mu tafi wannan hanya ba. Gaskiya ne cewa Ghana za ta samu mutane miliyan 3 da za su kamu da cutar kan mu kai ƙololuwar ciwon. Ba za mu taɓa ganin haka ba. Gudunmawa. Hukumar inshora na ƙasa ta bayar da Cedi 250,000 zuwa ga gidauniyar COVID-19 Trust Fund.